Shiyama alaikum. Amma alaikum assalam. Du Allah du annabi malam ki shemaka mana da ruwa mu sha. Fulani na kore na mutane waye sai ku baro garin ku tawo ku damu mutane da bara saboda kore na mutane waye ko? Aradu ba haka bane ba du Allah ki taimaka mana ko kaka ne mu sha. Dalla ban nan gurin dalla. Ba za ka ban nan gurin ba yana sassara ka ne. Mu kuma ku zo cikin mu ku dinga tawa mu taimaka muku. Haba ban Allah me haka? Allah a jokar da Allah a jokar. Haba ma Allah. Mu da su bari ɗaya ne fa me abin wannan rigima. Har karfe zaka illatar da shi kuma shi ma illatar da kai. Allah da fata bangoro wannan gashi Allah sha. Allah mu da irin wannan ɗaya ne fa mu da su fa. Haba me haka? Abokina. Dan Allah ka yafi ban san abin haka yake ba dan Allah ka yafi. Ai ban sani ba. Aradu ba komai. Wallahi ban sani ba amma ka yafi dan Allah. Ba komai na yafe ma. Ka yafi. Amma zo. Zo in samu wata sabuwar waka da aka mana mu da ku. A? Zo in samu abu. Sa mana shi. Zauna. Bafulatani. Bafulatani da Hausa. Yi nazari, kar a mana shigo da zurfi. Bafulatani. Ba a raba Fulatashi da Hausa. Yi nazari, kar a mana shigo da zurfi. Bafulatani. Ba a raba Fulatashi da Hausa. Yi nazari, kar a mana shigo da zurfi. Ngare na ne ya fi hulbe bulle am. Jode jamdar ladde igelle am. Fula bahaba kaute hore mu wurrago ladde gojinin mu ba daban ba. Ba Fulatani. Ba a raba Fulatashi da Hausa. Yi nazari, kar a mana shigo da zurfi. Ya kaute kabul kwai benan bi manjina. Min bandura banan fulbe a habana. Wadi te gallu goma e andina. Gata ya hakki da kul. Tobe hende en. Ba Fulatani. Ba a raba Fulatashi da Hausa.